haka mijin Jennifer ya ci gaba da bata labari yadda aka yi ya dinga kawo mata cikin wannan waje. Ya ci gaba da bata labari yana kwatanta mata yadda aka yi ya ga wata mata tana cikin yin rawa. Kawai ba sai ya tafa mata ba ya ga ta yi mai, kawai ya zo ya fara mata magana. Haka ita ma ya kawo ta cikin wannan gida. Bayan ya kawo ta cikin wannan gida, su ma sai da suka sha soyayya a cikin wannan gida sosai. Sai da suka yi soyayya sosai a cikin wannan gida. Sai ta ga wata daga cikinsa fa a wai can bai kashe ta ba, sai take tambaye ta, ita kuma take gaya mata duk abin da yake faruwa. Ita ma ta ji tsoro sosai fa ganin wannan abin da yake faruwa. Shi kuma hankalin shi ya tashi, ya zo koyi domin ya buɗe, yana zuwa kawai ya saka mata abin nan ɗayar, a take wannan abin ya kashe ta. Ita ma yake bata labarin abin da ya faru fa, domin dole ita ma zai kashe wancan ɗin kenan. Haka ya zo ya rungume ta fa, sai ya zo ya samu wata daban malama kenan ta coci. Haka ya zo ya same ta fa, bayan ya zo ya same ta, ita ma ya ɗauke ta da soyayya, ya jawo ta wannan gidan domin ita ma ya zo ya hallakar da ita, ya yi wannan tsafin da ita. Ita ma haka ya zo ya fara jin ta da soyayya, ya kawo ta cikin wannan gidan nashi. Bayan ya kawo ta cikin wannan gidan nashi fa, kawai ya fara ɗebe abubuwa domin zai kashe ta. Kawai ya sa ta a cikin wani akwati, a take ya rufe akwatin nan, ya sa kwaɗo ya rufe. Haka ya zo ya gama bata wannan labarin, ita ma ta yadda za